Alu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To mai saurare ka ƙara gyara zama ka ji abubuwan da malama Juwariya ta tona wani ɗa da uba da ƴarsa asiri a yanzu. Wasu sababbin bidiyo sun fita da wasu sababbin cikakkun bayanai da aka taɓa kama. Abubuwan da malama Juwariya ta fallasa kuma ta tona musu asiri ba kuma isa ta fallasa wannan asirin ba, saboda abin ya yi muni, abin ya ƙazanta bisa yadda aka kama uba yana kan ƴarsa dumu-dumu yana lalata da ita. To mai saurare ku ci gaba da bibiyar mu a cikin tasha mai albarka, kuma a cikin wannan bidiyon ku ji yadda uba ya nuna kwaɗayin har ya rinjaye ƴarsa yi mata wannan ɗanyen aikin. Malama Juwariya ta yi Allah wadai da wannan uwa, sannan kuma ta yi Allah wadai da wannan ƙani nata wanda suke lalata da ƴar tasu. Shi a ce a gurinsa, shi kuma ƙani ne a gurinta, amma suke lalata da ita. Wannan zancen da wannan bidiyon abubuwan ya yi muni ƙarra. Abubuwan da ya sa malama Juwariya ta kasa barin abun a zuciyarta, ta ce dole sai ta wallafa da shi a shafukan sadar da zumunta bisa yadda suka ta ga wasu abubuwa kamar a yankin Arna. Ta ce a wannan ko a yankin Arna ba ta taba ji ba, kuma ba ta taba gani, kuma ba ta taba jin labari ba tunda ta taso a duniya. Yanzu yau gashi tana da shekara 65, in ji malama Juwariya. Abin ya jijjiga malama Juwariya, kuma abin ya ba ta mamakin gaske bisa yadda ta ga abubuwan. Abin sai ta ga abin kamar a mafarki, kuma kamar ba gaske ba, kamar abin kamar almara. Malama Juwariya ta ce ita tunda take a duniya ba ta taba jin wannan abu ko a tarihi ko a zamanin jahiliya. Ta ce ba ta taba jin inda uba yake amfani da ƴarsa ba, sannan kuma ƙani shi ma ya amfani da yayarsa ba, in ba wayannan mutanen ba. Ta fito ta yi wannan bayanin, kuma baban nata ya fito cikin ladama yana cewa a haƙuri, shi bai san abun zai kai ga ba, kuma shi ya ce abun ne sa yi mata wannan abun ba wani abu ne sa yi mata wannan abun ba. To mai saurare ka ƙara gyara zama ka ji wanda ya sa wannan uba yau ƴarsa wannan ɗanye sannan kuma yadda aka samu matsala da har ƴar ta fuskanci ubanta ne ya mata, kuma dama kan ya mata sai da bata wani abu a ruwa ta sha saboda hankalin ta ya fita a jikinta. Amma abin ka da asiri an ce bashi da wani tonuwa, ta farka ta tabbatar da wannan mahaifinta ne ba akan ta, ba wani ne akan ta ba, mahaifinta ne dumu-dumu. Ta kama mahaifin nata ne bayan yana lalata da ita nan, bisa yadda Allah ta farko cikin hayyacinta take cewa baba yanzu ni da nake ƴarka ka rasa wa zaka wannan abin sai ni ina ƴarka ta cikin ka, anya ba kai ka haife ni kuwa, anya ni ce ƴarka ta cikin ka. Sai ubanta ya ce mata ai ta haƙuri, ba laifin sa ne ba, kuma ba sa wasa bace ba, sharin shiɗan ne, wasu abubuwa ne aka ce dole sai ya amfani da ita. Ta ce yanzu duk abin da zaka yi ba ka tsallake ayan mutane anguwa, amma ka zo ka ce kan ƴarka. Ta ce da wannan abin da mata gwara a ci ƴar maƙota iwa, ba ita iwa wannan ɗanyen aikin ba. Wannan dalilin na isa shi ma uban ya ji kunya a ransa, kuma ya ji abin ne da ya sanin yin abun. Amma abin ka da an ce abin mara kunya baya karewa, ya san dama a ci da ganin na gaba ake ganin zurfin ruwa. Bayan uban ya gama amfani da ita, sai kaninta shi ma ya je ya gwada amfanin sa da ita, bisa ita ma da ta ƙara farkawa ta ganta a cikin wani mawuyacin hali, bisa da ta ga kaninta ya dumu a jikinta. Hakan ne sai ta fara zargin anya wannan iyayenta ne, kuma anya wannan yayanta ne kuwa, a matsayin ta na wanda ta yi ganin wanda yayanta shi kaɗai ya sai kwato mata yanci a faɗin duniya ko babu mahaifinta. A yau ashe gashi wai yayanta ya yi amfani da ta, sannan kuma ga ubanta ya yi amfani da ita. Abdullahi Haruna, shugaban 'yan sanda na jihar Kano, ya ɗauki hukuncin a hannunsa, sannan kuma ya ce dole za a ƙwato mata yancinta, sannan kuma duk abin da suka girba za su shuka, abin da suka shuka sai sun girbe shi da hannunsu. Abubuwan da Abdullahi Haruna kyawai wallafar da su kenan. Yanzu haka zan da ake muku an tattare su, suna hannun kuma saboda za a yi musu hukunci abin da dace. Wannan abubuwan da Juwariya ta yi abin ayaba mata, sannan kuma ta taka wa gani, sannan kuma ta samu lambar yabo a gurin Abdullahi Haruna Kyawa. Ya ce lallai tabbacin ya tabbatar da wannan malama aiki take yi ba wai aika ba, sannan kuma tabbatar da wannan matar ta san me take, sannan kuma ta san yau da gobe, ma'ana ta san rayuwar duniya. Malama Juwariya ta ce wannan abubuwan da suka ko dan uwanta ne wannan abun, sai ta tona mai asiri, sai ta tallafa bidiyon su, kuma sai ta wallafa shafukan sada zumunta bisa saboda wasu masu sha'awar irin wannan abun a yi musu yagewa ko a dakatar da su. Amma wannan abubuwan ta ce wai ai abin da yasa wai abin da baban ta fito yayi wani barazana, ya ce daren da ya fito yayi furi sai ya kashe malama Juwariya. Abdullahi Haruna Kyawa ya ce to ai ba ma zai fitowa barazana ma ya ce zai kashe malama Juwariya, sannan kuma ta samu lambar da wasu, sannan za a ƙara malama Juwariya ma ta kan tsaro su dinga kula da rayuwarta bisa yadda ta ga mutane suna ta kawo mata farmaki kala-kala, wasu a nesa wasu kuma a kusa. Hakan ne isa mai girma gwamnan jihar Kano wato ko Abba Kabiru Yusuf ya ba ta kariya da aminci cikin rayuwa mai daɗi.